Wane ne zai iya tura mawaƙi kuɗi don kawai yi wa wani ɗan siyasa waƙa? Rarara ya ce talakawa masoyan Buhari su tura masa kuɗi. Su kuma masoyan Atiku Abubakar Adam Zango ne ya fito ya ce su miƙo masa nasa kuɗin. Akwai kuma Abubakar Sani da shi ma ya nema a tura masa don waƙe Kwankwaso. Wai kuɗi masu gida rana. To amma hakan zai yiwu a wannan marar da ake ƙoƙarin neman abin kaiwa bakin salati? Yanzu kuma da tafiya ta fara nisa, mota ta ɗau hanya, direba ya gama sauya giya, sannan mawaƙa su fito suna neman kuɗi da za a yi wa waɗannan hamshaƙan 'yan siyasa waƙa? Abin tambaya a nan shine waɗannan manyan mutanen da za a yi wa waƙa, shin talaka ne ya kamata ya bada kuɗinsa da musu waƙa ko kuwa su ya kamata su ɗau nauyin abinsu da kansu? Amma dai ra'ayi riga, shan koko ɗaukar rai. Alal misali, mawaƙin da ya buƙaci a tara musu 1,000. Idan fa talakawa 100,000 suka tara masa 1,000, ana fa maganar miliyan 100 fa kenan a ƙasa. Taɓija! Ashe dai talakawa wannan da ake gani ba a bakin komai suke ba, suna da tasu ranar. Wataƙila ma za su iya ɗaukar nauyin takarar wani mutum da ba shi da ko sisi, ko kuma su magance wa kansu wata matsala da ta addabe su. Kamar yadda wasu mata a wani ƙauyen jihar Jigawa suka yi kukan kura, suka yi karo-karo na naira dubu-dubu suka saya wa kansu motar da za ta kai su asibiti lokacin da suke naƙuda. Ashe idan talakawa suka haɗa hannu wuri guda, za su iya kawo sauyin da ake buƙata da kuma taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban kansu da ma ƙasa baki ɗaya. Bari dai mu koma kan batun kuɗin da mawaƙan nan suke neman talaka su tara musu. Shin wai me za a yi da waɗannan kuɗi? Marasa lafiya za a kai wa agaji? Ko ɗaukar nauyin karatun yaran talakawa za a yi? Ko kwa dai sun tashi kawai a matsayin ladan waƙa? Muna dakon ra'ayoyinku dai a comment section.